da kai na fahimci zance na shugaba Mustapha Nabiyillah, da kai na fahimci zance na shugaba Mustapha Nabiyillah. Bi ismuka malikil mulki tutal mulki wahidin rabbiya jalla, falyaqul khayra aw liyasmut fanfadin khairi ya Allah, kasa kalilan tazam kasiran bijahi nabi rasulallah, komai na zama kai ka zan wasila da zikiri nike rufe sallah, ya hayyu ya qayyumu kore duk abin da zai zo ya ban matsala, da kai na fahimci zance na shugaba Mustapha Nabiyillah, daga sautuka baya nunin kaunar ka ce kawai ta tsaya nan ba, kashi fulkurbi in babu kai ba za na gane mazance ba, ka faɗa na maimaita koda a lokace na ce zan iya abba, ga jari hannu ka ce in zuba don fa'idar kai fa ne riba, hizbullahi na bige da kusancin haura'ul insi ya mahabuba. Ana cikin yi nake yin roƙo salati dan suratul yasin, gidan da dainan ka saba zuwa Allahu shine a mai aikin, da wadatuwar so da kauna mai zama zuciya ayi mai lodin, ashabu nan ma ayo lokin ashiyahu ba sa da yin jokin, Ustaz Abdul Aziz ya Allah sanya shi aikin shi ne kin, da kai na fahimci zance na shugaba Mustapha Nabiyillah, yadda na so uba dole in so ya domin ita za a dube ni, saboda yadda annabi ke jinta a ran shi kai babu manuni, duk inda ka ji an faɗe shi akwai ta ko ina babu ƙaulani, umma ke kike sai ta imani, gasledi yar sayyidil kauni, babar Hassan da Usaini ki taka lafiya kin wuce raini. Gaba da gabanta ne ake cewa umma babu kowa a gabanku, duk jiniyar da za a yi mawani ko tambura sai da yardar ku, haka duk alkhairin da al'umma za ta shuka ai ba ta taddo ku, wallantana ma ta kamo ku don ku kaɗai ne cikar sirku, ahalillahi ko amanar Allah ne wa zai ja da girman ku, da kai na fahimci zance na shugaba Mustapha Nabiyillah, salamun alaika ya gausi in ya sai baban su Maryama, ka tallafan gausu kar na gaza a cikin hidima da ɗan himma, zagi gausu ko kwasu kakar da kasa na waiwaya ga al'umma, ya gausu na shehu barhama dan shakti jani na yan mota, dan shaka abubakar mai cota baban fati hajjiya mama. Fa'idar sanka shine annabi kan hanyar ka a same mu, halar abun ko da ta motsa a cikin aikin ka a riske mu, da yau da gobe ta Allah ce ba mai sarabu sarkin mu, afuwan mun tuba a karɓe mu, Allah ya fi mu a aikin mu, duk laifukan namu ai mana sassauci bijahi Mustapha namu, da kai na fahimci zance na shugaba Mustapha Nabiyillah, ya mai rabon duka alkhairi na so a ce na fariske ka, da lokacin zan zamo kadima gidanka wallahi la shakka, uwa uba gashi faɗi mana yi na to wallahi zan fa kai, sai dai ta cewa na gana ka ƙurratil aini ita taubaka, billahi lazi kwana rantse da mutuncin mu jabu mai maka. Kadamu sirki abin ya samu usili gunka alkhairi, kowa ya tashi kai din da yake nufa ga shiga mamba'ul khairi, kuma gashi dai ce ake tun kafin mu ƙaryar masu daga shari, ka hana ina ɗaha muku tari, komai shi ya zo za ka mai ƙari, lallai kwana shaida kuɗin ne mai yin kyauta wacce wa godiya, da kai na fahimci zance na shugaba Mustapha Nabiyillah, duk masu cece ku ce ku dasa in kun ga dama kuna ra'ayi, na san da dai ba ɗabi'ar sayyidina Muhammadu kuke koyi, tunda annabin ya riga ya
to mu ba mu sa ku kallaye. Allah ya seto ku yi ra'ayi, hidimar annabi ku yo koyi. Sallama nake so na miko ta a gare ka ya manba'ul khairiya. Annabi da kai na fahimci zance na, kira ni kace da ni zauna, zazzago daga jawabai na annabi ce da ni ga wurin kwana. Da kai na rayu, da kai na koyu, da kai na shayu masoyina. Sai an dafa ka ake tashi, in ba a dafa ka ba ina tashi. Sai an neme ka ake koshi, in ba a neme ka ba ina koshi. Duk zuciyar da ba annabin ku dube ta wallatai illa. Cikin dubu za ka fita guda, a cikin gudan ma akwai jumla. Kai ne shafi'ul mushafa'u mai ceton duka masu yin sallah. Salamun alaika ya sayyidil anam, shugaba na jibulla. Salamun alaika ya urwatul ruska, gilgije da shan Allah. Salamun alaika ya tutar haƙuri mai sufar Allah. Salamun alaika ya izzul arabi, ya hijabul a'ala. Salamun alaika ya ashkala anjala, arziki wuce daula. Salamun alaika ya jami'ar daga ofa permanent Allah. Uban binta Fadima Zahra, uwar duka ahalil baiti, mai ba da kyautar da bagori hasana, kuke azan saiti. Uwa kuma shugabar mata duniya da lahira ki mun saiti. Guguwa mai share teku da ƙoramu, kada ki bar ni kan titi. Ya ɗahira ki tsarkake ruhina don martabar naki. Ya sadiqa ki gaskata gaskiya ta don cikar taki. Ya ummul khairi kira ni da alkhairi, ce min ungwagana. In zo cikin ladabi ya umma Aminatu sha'ira ta, ki taimaka ya umma ki karɓe ni.